cikin birnin jihar Kano, a wata unguwa mai suna Let Alu Falis Aminu, akwai wasu ƙawaye guda biyu masu suna Sofiya da kuma Nabila. Sun taso tare tun suna ƙanana, suka yi rayuwar makarantar pre-nursery da nursery da kuma firamare har secondary tare. So raba jin daɗin su tare, kuka tare, mafarkai tare, wasanni irin na yarinta tare. Amma kuma duk da haka akwai wani abu boyayye a cikin zukatansu wanda za mu iya ce masa da suna gasa ko kuma ƙoƙarin kere sa'a. Ko da yake suna kiran junansu da bestie saboda tsabar shakuwar da suke ita, ganin cewa sun taso sun suna yara ko makota ne, sun yi rayuwarsu tare, amma zuciyarsu na cike da ƙoƙarin wuce juna kan sanya tufafi, kan wayo da kuma wurin zama, kai hatta ma kan samari. Idan Sofiya ta sayi galleliyar mota, Nabila sai ta yi ƙoƙari ta nemo wadda ta wuce ta wajen kyau da kuma kuɗin da za a siya. Haka nan ma idan Nabila ta sami yabo daga wasu ƙungiyoyi na duniya ko kuma na cikin Najeriya, sai Sofiya ta ƙirƙiri wata hanya da ta nemo wata ƙungiyar NGO ko kuma wasu gungu na yan Kannywood wato celebrities sun zo sun karrama ta, an tara manyan mutane a babban ɗakin taro na jihar Kano, inda za a gayyaci profesoshi da kuma celebrities na cikin jihar Kano na Kannywood da kuma na faɗin Najeriya. An zo ita ma an ba ta lambar yabo domin kada ta kasance cewa ƙawarta ta zarce ta a rayuwa. Abota ake yi ƙwarai da gaske a fuska, amma kuma a cikin zuciya gasa ce tsoronta. Lokaci yana ja, rayuwa tana ƙara tafiya, har suka girma sosai, suka samu ayyuka masu kyau. Sofiya tana aiki a banki a matsayin babban manaja, yayin da Nabila tana nan a babban fashion studio inda ake yi ɗinkuna na manyan mutane a faɗin tarayyar Afirka, wanda ya haɗar da ministoci, sanatoci, 'yan majalisun tarayya da kuma gwamnoni da shugabannin ƙasashe. A duniya sun haska sosai kamar taurari, amma ƙananan wutar ƙiyayya na ci gaba da ruruwa a cikin zukatansu. Ita ce babban matsalar da suka samu a mu'amalarsu bayan sun girma. Wata rana a wani babban taro suka haɗu da wani likita mai hankali, mutumin kirki, ƙwararre, mai suna Dr. Fad. Dr. Fad ya kasance mai nutsuwa da kuma kirki da iya mu'amala da mutane, wanda ko kallon mace kawai ya yi sau ɗaya ta fuska zai iya fahimtar cewa wannan tafi wannan nutsuwa, kasancewarsa likita ne wanda yake da ilimi akan halayyar ɗan adam. Nan take Dr. Fad sai ya nuna sha'awa ga Nabila, ma'ana zuciyarsa ta ɗarsu da santa. Wannan abu sai ya girgiza ƙawarta wato Sofiya fiye da yadda ta zata. Daga wannan rana gasa sai ta canja daga wasa zuwa zafi, kishi ya koma tsantsar ƙiyayya da mugunta. A hankali Sofiya sai ta fara ƙoƙarin lalata abokan da suke tsakaninsu. Ta shiga wayar Nabila saboda tana damar da za ta iya karɓar wayar. Ta kwashe kuɗaɗe kaɗan saboda ta san ki ko kuma ce password na account ɗinta. Kasancewa amincin da yake a tsakaninsu ba tare da Nabila ta sani ba. Ta fara yaɗa ƙaryayyaki a kafafen social media. Nabila cewa ai ita Nabila barauniya ce, tana amfani da kayan jabu, tana kuma aron kaya daga manyan mutane, kasancewar damar fashion studio da take a hannunta wajen yin ƙarya ga al'umma, ko motocin da take hawa ba nata bane ba. Abin bai tsaya iya nan ba, ta dinga ƙirƙirar labaran ƙarya domin ta lalata sunan ƙawarta ta Nabila, ta dinga sayawa a kafafen sadarwa na zamani. Babban ƙalubale da aka fuskanta da kuma abin haushi, har ta bayyana cewa Nabila tana ɗaya cikin ƙungiyar masu mu'amalan nan ta ɗan malali, wadda kuma a kyama ce, wadda hakan za sa dole ne mutane su ji ƙiyayyar Nabila a ransu. Nabila bata san komai ba, sai dai zuciyarta ta fara nutsewa cikin damuwa da mamaki. Ta rasa dalilin da ya sa jama'a suka fara jawa baya a gare ta. Matar da take da manyan kwastomomi a hannunta, sanatoci, ministoci da 'yan majalisar tarayya, amma yau fashion studio ɗinta ya fara ja da baya
babu kwastomomin da ya kamata a musu aiki a samu kuɗi. Sai kuma rana ɗaya ta gano gaskiyar abin da yake faruwa. Ta gano cewa ashe makashinka yana tare da kai, kamar yadda Hausa suke faɗa. Ashe ƙawarta Sofiya ita ce take yi mata zagon ƙasa tun daga ranar da suka haɗu da Dr. Fahad ya bayyana cewa yana son Nabila. Nan take shock, zafi, tashin hankali da damuwa da kiɗemewa ta kama Nabila. Zuciyarta ta kasa zurewa. Wata rana da daddare ana cikin studio ana yin aiki. Katsam sai Nabila ta faɗi ƙasar uwarsa. Ashe bugun zuciya ne ya same ta. Nan take ma'aikatanta suka ɗauke ta a babban motarta. A garzaya da ita can asibitin nan na su Dr. Fat mai suna Modern Patients Care. Nan take likitoci suka hau kanta aka fara aiki. Amma fa zuciyarta da aka ci amanarta ta daɗe da rauni a jikinta. A gaban Dr. Fat, a gaban ma'aikatan asibiti, da murya mai rauni ta furta kalma guda ɗaya take cewa, Sofiya, mene miki? Sofiya, yanzu daman za ki iya cin amana ta? Mutuwa nan take kuwa ta bayyana. Domin kuwa bayan waɗannan kalmomi da ta riga ta yi, wanda guda uku ne, amma duk dai akan abu da take magana, su ne kalamai na ƙarshe, sai kuma ta cika kalmar shahada. Kafin ka ce me, sai labari ya watsa a duniya. Nan da nan Sofiya ta san halin da ake a ciki. Sai ga Sofiya ta zo da gudu cikin asibiti, tana kuka, tana rawar jiki, amma duk abin da take ta riga ta makara. Idanuwanta suna ta zubda hawaye, kasancewar ƙawarta ta yarinta Nabila ta riga mai gaskiya. Sofiya ta shiga alhini da kuma jimamin abin da ya faru. A zuciyarta take cewa tsohuwar ƙawata ta mutu saboda muguntar da bata taɓa tunanin ta kai wannan matakin ba. Allah na tuba, na shiga uku na lalace, take yin karatun nan a zuciyarta. Nan take kuwa sai Dr. Pat ya mata shagube, ya faɗi wata kalma wadda ta so sa zuciyar Sofiya, inda Dr. Pat ke cewa to shikenan ai ga rayuwa nan, wanda ya zo duniya daman wajibi ne zai koma lahira, wanda kuma ya aikata ba daidai ba sai ya ci gaba da zama a cikin duniyar duk abin da yake so. Shi ko al'amarin soyayya da aure, dukkanin ɗan adam da yake so ya aure yana ƙoƙari ya aura ƴaƴansa uwa ta gari. Masu cin amana sai su gaba, in kuma za su canja to Allah shirye su. Yin wannan kalamai daga bakin Dr. Fat sai jikin Sofiya ya ƙara yin sanyi, ta ƙarsa ma abin da za ta faɗa. Haka nan ta tattara jikinta, ta ja tsimman jikinta, ta fice daga cikin asibitin nan, ta koma gida. Da bai ta kasa yin bacci, tana tunanin irin abin da ta aikata da kuma irin hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala zai mata. A wannan dare dai gabaki ɗaya bata rantsa ba, sakamakon rasuwa an yi ta bayan magariba ne, kuma gawar ta Nabila za a bar ta sai safiya ta yi a kata magabarta a binne ta a masa zana'ida yanda addinin Islama ya tanada. Katsam Safiya tana ƙoƙarin fita wajen aiki domin ta sanar da su cewa ba za ta samu damar zuwa aiki ba a cikin satin sakamakon ƙawarta ta rasu. Zuwan ta ofis ke da wuya, sai ga ta zunguriyar takarda an aiko mata daga babban manajan bankin su, wanda take tabbatar mata cewa an kore ta daga aiki. To, kun ga dai ƙarshen cin amana da makirci kenan, inda rayuwa ta kasancewa Sofiya. Ko shin kuna da wani darasi da kuka samu a wannan labari? Don haka in kuna da shi, sai ku rubuta mana a comment section domin mu tattauna. Sannan kuma idan kusance sababbin zuwa ne a wannan channel din tamu mai albarka, sai ku daure ku mana subscribe domin samun labaran da zamu kawo muku a nan gaba.